Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Wannan da ya wajabta muna azumtar azumin watan Ramadana ya kuma lillin kalada a cikin wannan aiki. Allah da ya saukar da Al-Qur'ani a cikin watan Ramadana. Al-Qur'anin da yake shari'a ga mutane da kuma bayanin abinda a gaskiya da kuma bayan rarrabewa tsakanin gaskiya da batam. Ina shaida babu shakka Allah ba abin bauta ma ricancanta sai Allah sai Allah shi kadai yake ba shi da abokin tarayya na shirye annabi Muhammad bawan Allah na kuma manzon shi na mafificin duk wanda ya sallaye azumi a duniya gabaki daya tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi da sahabban shi da wanda suka biyo musu da kyautatawa zuwa ranar kiyama. Bayan haka ya ku ƴan uwan, ya ku bayan Allah, ina ma kaina da ku da bushara da tahowar watan Ramadan ko kuma kusatuwar watan Ramadan, watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi hatta ƙananin musulmi ƴan yara da suke ba a wajabta musu azumin Ramadan ba suna jin ɗanɗanon wannan wata a cikin zukatansu, suna murna da sururi da tahowar wannan watan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan wannan wata ya iso yakan yi ma musulmin duniya gabaki daya barka da bushara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce watan Ramadan ya taho muku, ataakum Ramadan shahrun mubarakun, Ramadan ya taho muku wata mai yawan albarka. فرض الله عز وجل عليكم صيامه. الله يا وجبتا الله ما جمر بوايا يا وجبتا مكو أزمت ونن وتا تفتح فيه أبواب السماء أتكن ونن وتا أكن بوئي قوهن سما وتغلق فيه المردة الشياطين أتكي أكي تتوري أكي ككل لكن غررين شيطان نو أتكن ونن وتا الله هنا دا wani irin dare, daren da wannan daren yahi wata dubu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man hurrima khairuha faqad hurrima, wanda duk an ka haramta ma alkhairin wannan dare to hakika an haramta mishi alkhairi gabaki daya. Imam Ibn Rajab Allah subhanahu Allah ya ji kanshi yace wannan hadisi, hadisi shine asalin tahani'an nasu mutane su dinga yi makansu barka wane barka wane barka watan sashin su da sashin da tuhuwatar Ramadanin. Wato wannan hadisi ya nuna yana da kyau ma mutane su dinga yi makawunan su barka da zakko watan Ramadanin saboda dimbin alkhairi da Allah subhanahu wataala ya aji musu a cikin wannan watan. Mun dinga yi makamu barka, mun dinga yi majinu barka da Allah subhanahu wataala ya gwada mana Ramadana ya kusato. Ya ku ƴan uwan, wannan wata mutane magabata sun yi marhaban da shi, suna marhaban da lale da wannan wata, suna kiran ya masoyin mu wanda yake ziyaran mu fi kulli amin a dukkanin shekara. Suka ce hakika muna haduwa da kai da so so wanda yake ya kai so. Suka ce duk wani so wanda ba na Allah subhanahu wataala ba wannan su haramun nan. Kinan suna nuna suna son watan Ramadana saboda yana watan Al-Qur'ani, yana watan ibada, yana watan da Allah subhanahu wataala ya kebance shi a cikin watannin shekara. Suka roki Allah subhanahu wataala Allah ya amsa musu azumin za su yi da ibarun za su yi a cikin wannan wata tun kamin ya taho. Allah ka amshi azumin mu da ayyukan da zamu yi a cikin wannan wata tun kamin taho shi. Ya Allah ka ƙara mana kyautarka mai yawan racin kyautokanka. Ya ku bayan Allah, ku sani wallahi rayuwarka ta kai watan Ramadana ni'ima ta mai girman gaske, baiwa ta daga wajen Allah subhanahu wataala mai girma wadda ya akiluha salihun, su mutane na ƙware suna hankaltar wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala yake mu bayi. Sukan zare damci su yi ijtihadi iyakacin ƙoƙarinsu a wajen yi ma Allah ibada, a wajen rabuwa da abin da ba daidai ba, wajen neman Allah subhanahu wataala ya gafarta musu domin su ribanci wannan dama da Allah subhanahu wataala ya ba su.
ya ku yan uwa ya kai bawon Allah ka sani shin ko ka san mutane managarta tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabi'ai tabi'i tabi'ina da sauran al'umma managartan bayi suna roƙon Allah subhanahu wata'ala zamani mai tsawo Allah ya kai su wannan watan Ramadan Malam Mu'alla bin Fadl yake cewa Allah ya ji kanshi yace sahabbai sun kasance yad'una Allah 6 ashhurin suna ma roƙon Allah tun saura wata 6 azumi ya taho sukan kama roƙon Allah Allah ya kai su wata Ramadan Yahya bin Kasir yace yana cikin addu'ar da suke yi sukan yawaita Allahumma sallimna ila Ramadan ya Allah ka kai mu watan Ramadan Allah ka ba mu lahiya kuma da mu ka kai mu watan Ramadan sukan ce Allah ka kawo Ramadan a gare mu ya Allah ka gwada mu na watan Ramadan ya wuce kana mai amsa ayyukan mu wannan addu'a ku ya yan uwa mu wa mu yawaita yansu kamin zakko watan Ramadan Allah ka kai mu watan Ramadan Allah ka kawo Ramadan a gare mu ya Allah ka gwada mu na Ramadan ya wuce kana mai yarda da mu kana mai amsa ayyukan mu ya ku yan uwa kamar yana rice cewa rayuwar mutun ta kai watan Ramadan ni'ima ta mai girman gaske ku saurari wannan kissa ya ku yan uwan Abu Huraira a hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu qal Abu Huraira yace kana rajulani min qada akwai wasu mutane guda biyu wayannan mutane guda biyu aslama ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta tare da manzon Allah tsirar amincin Allah su kara tabbata a gare shi mana sahabbaina fastashhada ahaduhuma sai dayan su ya samu babbar daraja da musulmi ke son ya samu shine musulmi ya mutu yana mai shahada yana matsayin shahidi sai shahada a ma'arika shahada a fagen daga ba irin ta dauka a cikin shahada wannan mutu ne bayan yayi shahada wa akhara al-akhar sai Allah ya jinkirta rayuwar ɗaya daga cikin su mana abokan juna nan ɗaya ya mutu a shahidi ɗaya Allah ya jinkirta rayuwa tai Talha bin Ubaydillah yace sai ni ga a mahalki sai a gwada mini dai daga cikin su wannan da aka jinkirta rayuwa tai da khalal jannata ya shiga aljanna gabanin wanda ya shahada yace fa ata ajabtu li zalika sai dai wa makin wannan al'amari ya za a yi wanda yake bai shahada ba ya riga shahidi shiga aljanna da riwayi gari yace fa zakartu zalika lin nabi sai nije ni ga manzon Allah wannan labari ko kuma aka ga manzon Allah wannan labari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alaysa qad sawama ba'dahu ramadan wanda bai yi shahada ba da Allah jinkirta mishi shin bai yi azumin ramadan ba bayan muto wance ne yam aka ce yayi yace a watan ramadana ya sallaci raka'a 6000 mana tsakanin farilla da tarawih da za a yi aka ce yayi wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yace babu shakka ya cancanta ya riga wanda ya shahada shiga aljanna ashe kun ga rayuwarka ta kai ramadana Allah ya jinkirta maka kai azumin ramadana sannan ka samu sallata wa'annan salloli tsakanin farilla da nafiloli to Allah sai ya daga darajar ka sama ga wanda ya shahada ya ku yan uwa abinda aka ce ma azumi a harshe na larabci shine al-imsak mutum ya kame kanshi da kowane irin abu ka kame kanka ana ce maka kai azumi amma a shari'ar musulunci abinda azumi shine al-imsak anil akli washurbi washahawat mutum ya kame kanshi daga cin abinci da shan abin sha ya kame kanshi daga shawa shawa kowace iri shawa ta tsakaninka da iyalinka shawa ta asawa ma Allah ka kame kanka daga wannan abubuwan to wannan abubuwa guda hudu ɗan uwa su ne mutum zai kame kanshi daga gare su min ulul fajr tun daga ketuwa al-fajr as-sadiq al-fajr na gaskiya ila gurubi zuwa faduwar rana wannan shine azumi
ulura abin yace mutum ya kame kanshi daga cin abinci da kuma shan abin sha da kuma shawa wannan shawa muka ce gida biyu shawa ko tsakaninka da iyalinka ko kuma shawa daga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ko mi iri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wato ku ci ku sha a daddare an ba ku dama ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana gare ku da bakin zare ma'ana sai al-fajr ya bayyana cewa an bambanta duhun dare ya wuce al-fajr ya bayyana al-fajr ne gaskiya daga nan sai ku kame daga waɗannan abubuwan ne ambata sannan za ku cika wannan kamewa zuwa ila al-layli da kace ma'ana zuwa huwaduwar rana ya ku bayin Allah idan muka lura da wannan tarifi da muka yi ma azumi za mu gane cewa ya kai bawan Allah ka sani ashe mai azumi na haƙiƙa wanda aka ce ma mai azumi shine wanda gabaye gabaki ɗaya suka ai azumi daga abinci daga abin sha daga dukkanin abin da bai dace ba mana gabaye suka azumci suka kame daga saba ma ubangiji walisanuhu anil fush hal shanshi ya kame daga dukkanin fadin wata alfasha duk wani abu da bai dace ba ƙarya gigara zage zage maganganun da ba su dace ba maganganun zir kaular zur ya kuma kame cikin shi daga abinci daga abin sha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da bai iya barin waɗannan abubuwa a rayuwar shi man lam yada'a qawla az-zur wal 'amal bihi falaysa lillahi hajan an yada'a ta'amahu wa sharabahu watan duk wanda ya bai iya barin maganar zur shedun zir maganganun da ba su dace ba da aiki da waɗannan abubuwa annabi ya ce to kamar Allah ba shi da bukata da ya bar cin abinci ko ya bar shan abin sha ma'ana barin cin abincin shi da barin shan abin shan shi yakan iya zama wa aikin manza misali da duk waɗancan abubuwa za su ruguza wannan lar da ake bukata ya samu a cikin wannan aiki na azumi mai azumi na haƙiƙa shine wanda baya huskantar baya rama mummuna da mummuna ma'ana akan sai akan same shi yana mai sakan kawa da alkhairi ga wanda suke mishi mummuna shi yasa manzon Allah ya bayyana a hadisi in wani ya zage shi zai ce ko ya neme shi fada zai ce inni sa'imun ni ina mai azumi ashe wannan hadisi ya nuna ba buƙatar rikici ba buƙatar tashin hankali ba buƙatar kowane irin abu ka zama zaman lahiya daga ibada sai zikirori sai abin da ya shahi karanta alkurani da sauransu ya ku yan uwan ya ku ba sauraro ku sani akwai abubuwar dama da ake buƙatar mai azumi ya tabbata ya aikata daga cikin abubuwan da ake nema a wannan wata mai azumi yayi kada ka zam bakinka hirda kwana da hutu da abin da kamar shi a'a ana neman ka yawaita karanta alqur'ani domin wannan wata dama wata na alqur'ani mai yawaita karatun alqur'ani ya ku yan uwa mai yawaita tadabburin alqur'ani ma'ana ayoyin alqur'ani mu saurari tafasirai da za a yi a wannan wata tare da mai da hankali da abin da Qur'ani ke karanta sai da mu ya ku yan uwa ku sani mahi girman abin da ake nema ga bawan Allah a wannan wata shine zuciya ta gyaru domin Allah ya ce kutiba alaikum as-siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun dan ku waye gari kun zama hutaqawa kun zama mutanen kirki masu kare kansu daga azabar ubangiji don haka babban abin da ake bukata a cikin wannan wata kenan shine zuciyar dan adam zuciyar bawan Allah ta gyaru malamai suka ce mahi girman abin da yake gyara zuciya shine alqur'ani mai girman abin da yake gyara zuciya shine alqur'ani da haka mai yawaita karanta alqur'ani mai yawaita dabbarin alqur'ani masoyi tafsirin alqur'ani tare da kiyaye abin da qur'ani yake karantar da mu ya tabbata manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam jibrilu ya tahando shi fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yalqa an-nabi jibrila fa inna jibrila kana yalqa an-nabiy fi kulli layla yudarisuhu alquran malaika jibrilu yakan hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane dare a cikin ramadana yana ma manzon Allah tadarisin alquran ashe idan an yi ma annabi tadarisi alqurani a watan ramadana anta min babi aula amai mai tama wannan a watan ramadana
abu na biyu wannan wata ya ku ƴan uwan wata na na ciyar suwa ciyar suwa mu taimaki ƴan uwan mu suke mabukata musamman da mai wadata ko kuma kowa yayi abin da yake iyawa a wajen bayan Allah Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ajwadun nas wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadan hina yalqahu jibril wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wanda yake kowa kyauta annabi yake kowa kyauta a duniya ba wanda yake manzon Allah kyauta kyauta ba wanda yake manzon Allah kyauta duk wanda kaga wani bawan Allah ya kare kyauta ko miskalin bai kai kusa ga manzon Allah ba amma sai aka ce inda annabi yake yau ta kyauta shine a watan ramadan ashe kai ma duk wanda kake kyauta ashe watan ne sun ka wuce kalinka kyautarka a cikin wannan wata na Ramadan saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annabi yake yi kyauta sosan gaske a wannan wata da mala'ika jibrilu yake haduwa da shi ya kuma wadata ku dauki wannan karantawa ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ku ji abinda ubangijin ku yake gaya muku wajen kwadaitar da ku akan ciyar suwa Allah yana cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuqlifu duk abinda kuka basuwa kunka ciyar na wani abu to Allah zai lillinka muku wannan abu ku hasara mu Allah zai lillinka duk abinda ka ciyar suwa Allah zai lillinka wannan abu ya ku ƴan uwa mu ciyar da ƴan uwan mu gurgudan abinda ya sauka gare mu a cikin wannan watan manzon Allah ya kwaitar da mu cewa duk mutunan da ya buda mai azumi baki to Allah zai bashi lada irin yanda ya ba wannan mai azumi ashe kun ga mawarata kuna da hanyar samun lada mai dimbin gaske Allah kadai ya san lada da aka mai azumi Allah yana cewa duk aikin dan adam nashi nan in ba azumi ba yace azumi nauna niyan sakan ka mai yin shi sakan ka wadda baka ikirin da yita to Allah ya nuna annabi ya nuna cewa duk wanda ya buda mai azumi baki Allah zai bashi ladar da ya ba wannan mai azumi Allah kuma mai ikon ce suwa a cikin wannan watan sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin nan kuka basuwa wannan shine mafificin arziki a cikin arzikinku wa huwa khairur raziqin shine mafificin Allah shine mafificin masu azurtawa na da cikin abin da ake nema a cikin wannan wata mu yahe majinun mu ya ku yan uwa kada wanda ya yadda wannan ramadan ya fara ya kama wallahi na gabarun dan uwan shi mu aje hushi da gaba in ka san akwai kiyar gaba dan uwanka musulmi wallahi kace ku shirya tsakaninka da shi kafin wannan wata ya bayyana domin daga cikin abin da ake gudu ana ruhe daukar ayyukan masu gaba zuwa wajen ubangijin su ashe duk mai hankali ba zai yadda wannan wata da ake kokarin ya samu rahamar Allah Allah shi iyan tashi yadda cewa ya shiga cikin waɗanda za su yi ta ibada amma ba daukata ana kai ma ubangiji mu shirya da ƴan uwan mu ya ku ƴan uwan mu daidaita kamin watan ramadana ya shiga musan watan ramadana ya hita muna masu sulhun ta tsakanin mu da ƴan uwan mu ba mu da gaba da haƙi tsakanin mu da kowane irin musulmi ya ku ƴan uwan mu yi kokari mu sallaci sallolin nafiloli da ake yi a cikin wannan wata na ramadana ina cikin abinda za a lillinta mu ladan mu akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi ko duk mutumin da ya tsayu a watan ramadana gabaki daya imanan yana da imani da abinda duk Allah ya ambata da manzon Allah yana mai neman lada ga wannan tsayawa da yayi annabi ya ce za a gafarta mishi duk abinda ya gafarta su wani zulubin shi ta kan ga mu yaki shi kasalan da sharrin shedan kada ka yadda shedan ya dare ka ɗan uwa suna ta kiyamul layl ana tarawihi kai kuma ka rubar barru wata na da zai wuce ni'ima Allah ya maka ya baka dama rayuwarka ta kai karibanci wannan lokacin idan Allah ya tsawaita rayuwarka zai wuce da kai ruwa da suka yi ibadodi za ku daidaice idan baka yi ba zai zama maka kasara kuma ba lalle na ka samu Allah ya azzaka kai ka wata ramadan mai zakkuwa ba domin wannan arziki na kudu maka ambata mun yi ramadan da gabata da ƴan uwar dama ayo duk sun koma mu Allah subhanahu wataala mu ga mota kila Allah zai kai rayuwar mu a wannan lokacin idan ya kai bai kamata mu yi wasa da irin lokuta ba ku ƴan uwa sirar aminci Allah su kara tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alin shi kamar yanda Allah shi ya tsira da aminci da annabi Muhammad kamar yanda ya shiga annabi Ibrahim da kuma iyalin Ibrahim
ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kai rayuwar mu a wannan wata na Ramadan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi a rayuwar gabaki daya ubangiji Allah abinda ka haro a kasashen mu na rashin natsuwa da kwanci hankali Allah ka jaye mana wannan tsarin rayuwa Allah ka kawo mu da saukin ta ubangiji Allah ma so nan ta'addanci inda suke idan sun rarraban shari'a Allah ka shirye da su idan ba sun rarraban shari'a kuma Allah ka yi mana maganin su ya Allah ka shirye mu gabaki daya Allah ka bude mana hanyar arzikin gabaki daya abin da rufin tsoro a cikin wannan lokaci Allah ka yi mana maganin shi Allah ka sauke mana duk abin da tsananta gare mu اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا واجعله وارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا الله غفر تمرك وركرم يا اوار سكي باس الله يا سنه غرك اسبتي الله كباس الله يا ان سكي ما صلاح الله كرمنا الله كصلاح مت امفاني او جنبوتا مكا يا اوار مو سكر غرام متوا الله غفر تمرك وركرم الله كياسك غير وفرنس مر مكم سورا الله كسا مت نو ايمان الله كمن كاون قرشين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وقوموا إلى صلاتكم إن صلاتك كانت على المؤمن كتابا موقوتا